ciki. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Ya Allah kai ne ka bani aron ruhi da ke rayuwa. Kai ka nufe ni ka jarrabe da wani ka kara mun garkuwa. Gaban ikwanci na dukkanin jarrabawar kare na yi faduwa. Ni dai bawa nake gare ka Allah ka daukin damuwa. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Allah yi salati ga nabi Zahid katimul anbiya. Mai wala sauko mai inna a ɗaina ka tajil hasbiya. Ka sa sharifai masu girma da martaba 'ya'yan sidiya. Ahlul baiti ina tawassul da isar ku kara mun garkuwa. Ya Fatima Assalamu alaiki ummul musa'ib na Zainabul Kubra. Dan Allah ku bani sabati cikin ku yi mun nazara. Dan Musa Haruna ni nake kuka ina da dayin bara. Na ta albarmar Imam Hassan Husaini ina gishi ku bani ruwa. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Hukun zuciya ne nake amfani mu karku bari yanzu mu ne masu bayar da kyautar rai na zo ku bani rabo. Halin da nake ciki kar ku bari har ya fito ya yi mun tabo. Dan girman annabi Muhammadu Fatima tsaya muna rayuwa. Halin da nake ni dai naku ne babu ranar canji ku kadai na rige. Yadi ko ya fasu sani na farko kumin da shan fuffuke. Kire da ku bar ni inje nema gudun wanin ku koya yake. Da ku kadai na wadatu fadu bakar ku bari da shiga damuwa. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Fatima na asali Allah na yarda ne da yardar ki ne. In kin ce ayi za a yi ba wani canji batun haka ne. Gani gidanki na durkusa ya Fatima idan maular ki ne. Cewa Allah ya ɗauke dukkan kunci na cikin rayuwa. Tabara abada dan Allah batula ki ban mota sannan ki kara gida. Ban dokiyar da zan yi duma a cikin kuyana na abida. Domin so da kaunar ku ne aiki na ku ne mu ba da uwa. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Kullum buri suke su tozarta mu a yau cikin duniya. Kullum suke yi su ganmu abinci kuka cikin gidaniya. Ana ganin mu damuwa ya Fatima Aliya. Ku gyara mun rayuwa batul ina tsananin cikin damuwa. Kuma ku tafi kore mai nema a wajen ku ba Fatima. Kyauta halin ku ba ku rowa ga da gare ki ya Fatima. Kun bai dutse kun bai ice balle ni mai yabon Fatima. Kun san abin da ke zuciya na rasa a baki bai faduwa. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Ina ma dai kawai Fatima ku kira na a yanzu ko anjima. Ku ce na taho gare ku na zauna na da hidima. Dama dai zaman duniyar ya ishe ni tuntunuwa. In dai rai ne ya zama hijabi a ɗauke shi ne ya haɗuwa. Ga wasu dan mun rike ku ne mana kallon banza a rayuwa. Rana zafi inuwa ko na kai akwai azautuwa. Abokai dangi
abun bai misaltuwa. Ina rasa yanda ma za na furta abubuwan da ke faruwa. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Amma dai alhamdulillah tunda danku ake haka. Wannan ma wata daraja ce a gare mu cikin sirrika. A ce wai dan Fatima ake mana wannan so ne da haka. Shukuran Allah da ta mana kaunar Fatima da yawa. Ya Fatima cikin baiti 14 muke bankwana a nan gurin zan tsaya. Dan sirrin da ke cikin 12 sa'in ba ina magiya. Kuma sirrin so da ƙaunar ku azima ya mamaye zuciya. Ce mun na dawo Madina din girman Allah mu ƙara hannuwa. Kuna kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Wani kwallon da'irar Safinatin Najat ta garin Kano. Masu yabo ga annabi da ahlul bait muna fatan kun tuno. Baban Ahmad Haruna kwakwatawa ni ne na kino. Allah samu dace kai mana sirrar da ba ta yakuwa. Dan girman Allah kai salati ga ruhul arwahi sayyidina khairul alamin mun ba'u darajati ya subul salam. Asa sharifai yayan Ali da Fatima masu babu salam. Dan sirrin salatin abu da mun kashe kun gani da saduwa. Kallo ya Fatima halin da nake rayuwa a ciki. Ya Fatima